أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan kana so Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya daura ka akan wanda yake so ya zalunce ka, idan wani yana so ya zalunce ka ko yana so ya tauye maka hakkinka ko ana so a kwace maka fili ko filin marayu ko gwamnati yana so ya kwace maka fili ko wani mai kuɗi yana so ya zalunce ka don ya kwace maka fili ko gona, kuma kana so Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya daura ka a kansa, ka samu galaba a kansa, sai ka yi wannan addu'ar kamar yadda za mu yi bayani insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Idan ka aikata wannan addu'ar, Allah Ubangiji zai daura ka a kansa, kuma za ka ci galaba a kansa, za ka samu nasara a kansa da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan yadda bayanin wannan sirri mai albarkan yake, jama'a da Allah muna neman afuwarku game da waɗanda suke turo saƙo a kan WhatsApp number, kuma sai a ji a ce an yi kwana 2 ko 3 ba buɗe ba, sakuna din suke da yawa. Amma idan ka san kana so ka yi magana da mu ko kana so ka yi tambaya a cikin gaggawa, sai ka kira mu a kan number wayan mu ko a kan number WhatsApp na kira. Abin da ya fara daga karfe 9 na dare zuwa karfe 11, insha Allah za a amsa maka. Amma da Allah jama'a, duk wanda yake so ya yi tambaya ko wani muhimman abu shine ya kira. Allah ban ya ba mu sadi nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zuwa maku kan tsayin da muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin wannan addu'ar ne dare bayan sallar isha ko tsakiyar dare. A farko dai bayan ka yi nafila raka 2, in ka yi sallama sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, sai la ilaha illallah kafa 100. In ka gama sai ka fara hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ana yin kafa 3,330. Amma yadda zaka yi wannan addu'ar shine kamar haka. Zaka fara yin kafa 3,000. Idan ka yi kafa 3,000 sai ka daga hannu ka roƙa Allah bukatarka. Sai ka kara, idan ka gama 3,000 nan sai ka kara yin 300, ka daga hannu ka roƙa Allah bukatarka. Sannan sai ka yi 30, sannan sai ka yi addu'a, sai ka yi salati annabi. Ba lalle bane salatul fatih ba, kowane salati idan da ka sani sai ka yi salati 100 ga sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce hadiya ga sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam akai wannan bukatar da ka roka. Insha Allah ana yin wannan addu'ar har tsohon kwana 7 dare ko bayan sallar isha ko a sakin dare ko karfe 12 dare ko a sakin dare. Ana yin wannan addu'a, ake yin wannan addu'ar. Insha Allah idan kai wannan addu'ar har tsohon kwana 7, ko waye ko komi girmansa, komi mulkinsa, in dai yana so ya zalunce ka, Allah Ubangiji zai daura ka a kansa. Allah Ubangiji zai daura ka a kansa, za ka samu galaba a kansa,
za ka samu nasara a kansa da yardan Allah. Jama'a wannan addu'an ba karamin addu'a ba ne, mujarrabun ne. Allah ubangi ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo karshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number mu. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo mako kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangiji ya amsa mana addu'o'i mu kuma ya biya mana bukatun mu na alkhairi da baki daya dan alfarma sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasrul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.